numban bashirka bani kuwa? A namba tana baki. Kai hakuri rai na ne a bace. To dan ranki a bace yake ni ma sai ki zo ki bata mun nawaran. Wai, me yasa kike san gallaza zuciyarki da san wanda baya san ki? Ko baki ji abin da Hausa suka ce bane, san masa wani koshin wahala. Idan har zan samu soyayya wacce nake so a rayuwata, na yadda na koshi da wahala. Kin ku san me kike faɗa kuwa? Idan zaka bada shaida a kaina, ai dai ka san ni ba zautacciya bace. Gaskiya bazan iya bada wannan shaidar ba a yanzu. Domin ina tunanin soyayyar dan lokuti ta taba miki kwakwalwa. A dakata, kar ka kushe shi a gabana. This is my second nature. Idan zaki iya hakuri da ni a haka, zan hada ki da bashi. Idan ba zaki iya ba kuma ki je ki gwada da kanki. Wannan ba hali bane mai kyau kushe halittan Allah. Ina da tabbacin in ba da ruwan daloli da kika gani a hannunsa ba, abinda nake fada ke ma shi zaki fada. To kai hakuri. Kin kasa yin hakuri har ki jure yin hakuri, har ki hautar ba da za ta kai ki ga bashi. To ina ga kuma zaki jure yin hakuri ga wadda tamkar naman rabumi yake. Ban gane wannan Hausar ba. Lokacin da bash ya baki haɗin kai ku yi soyayya, lokacin ne zaki gane abinda nake fada miki. Ya kake tafiya kuma? Kina da number ta? Ka alfashir idan ya huto haske ki nuna, amma duk lokacin da zai wuce duhu ne yake saukowa. Kikanki da shi ne zuciya ki take koyi. Me wannan magana take nufi? Abokin rayuwata? Inda muka zo wannan nahiya, farin cikinki baya wanzuwa sai a idaniyata. A duk lokacin da zan hango ki da nisan tahiya, ina gane duhu ne kwance a cikin zuciyarki, ba haske ba. Kar ka damu da wannan duhun, domin ba zai taɓa mai da kai baki ba. To wannan shine kaɗan daga sirrin ahalin wannan yarinya jiji. Thank you.
na gaji da zama a wannan nahiyar ba dan kalar bambancin wata ba ko na halitta sai dan gudun kar su mai da mu makasa abin da ya kasance ba aikin mu bane ba abin da duk ake biya da sunan barazana idan ya rasa hanyar tsira akan ka ne zai dawo mu koma lahiyar mu domin can ne inda incin mu yake di ba ka ga girman dajin nan amma ina mazaunin su yake duka an kashe su wasu kuma an tura su inda ba za su iya rayuwa ba bil adama ko ka gudu ne domin nisan ta shi zai bi ka sannan a hankali mu da su mun koma makiya kuma muka san juna sun koyar da mu kuma mai iya wasun su na kashe mu ba dan su ci mu ba mu ma kuma mu kashe su ba dan mu ci su ba me hikimar yin haka ni ina son zama a wannan nahiyar ko can muka koma wace jibe da masarki wanda ya wuce dashi a inda muke dukkanmu mun kasance kwari ba magabata dukkan wanda ya karin wani wurin ya shine ya mai da kai abincin shi mun ga kuma wani kalab kwaro kika gani da zai zame miki barazana a nahiyar mu duk kwarin da yafi karfin wani zai kashe ka ne domin ya mayar da kai abincin sa amma a wannan nahiyar kuwa ana kashe kwari ne ba dan ayi amfani da su ba ta yaya zaka ga kwaro kamar yadda kake tunani mu mace zai ne ko ba mu ci san kowa kallon maciji ta ake mu tsalle daya yana iya kai Khadija idan kana buƙatar ka hito dubu ma ba zai hito ka ba waɗansu ne daga cikin jinsin mu suka ja mu wannan ni ka daina kira na maciji tunda bana cutar da kowa ban ga dalilin da zaka kira ni da sunan abin tsoro ba ni sunana kake furta ai ga sunanki zai zame miki kuskure amma da sannu zaki fahimta ni bana son na rasa ka domin hakan zai sa in mutu cikin bakin ciki ni ma haka wannan dalilin ne yasa muka baro na yamu domin ba na son ki mutu ki bar ni hakan zai sanya ni in yi mutu bakin ciki shi nake kamar rai ɗaya ne muke da shi duk wanda zai sulan raba an dake ai zai yi sulan raba ahalinsa ne da wannan duniya ka daina cewa haka nan wani baya daukar hukuncin wani duk abin da kai shine za a yi maka idan ka zama mai hakuri ko da na mutu ina tare da kai idan kuma ka fijire to ka nisanta kanka daga gare ni ba ma zaki mutu ba dole in mutu idan dai lokaci yayi a wannan nahiyar
kullun rayuwarmu cikin barazana take. Ko baka je gidan wani ba, kai sai an je gidanka. Maciji, maciji. Abin da ake fada kenan da zara an ga ɗayan mu ya gitta. Jin wannan kalmar nake kamar ana ambaton mutuwa ta. Da kisa nake, da ban kyale mai kira na da wannan sunan ba. Babu abin da zai same ki. ‘Yar uwata, ki ce abokiyar rayuwata. Kamar ina ji, muna amfani da rai ɗaya ne. Ni ina garkuwarki ne. Ki sanya yaƙini a cikin kuciyarki. In dai haka ne, zan sauke min bayani yadda zan fahimta. To shi kenan, ka tashi mu je wani gun, sai in fahimtar da kai. To ba dama mu je. Hanif, na faɗa maka ka fita daga cikin rayuwata, me yasa kake bibiyan rayuwata? Ba zan iya ba, saboda ba zan iya jurar rayuwa ba tare da ke ba. Ki taimaka wa rayuwata. Babu ruwana da rayuwarka, ka je ka mutu. Ni idan ka mutu ma sai na fi kowa farin ciki a cikin duniyan nan. Kar ki manta, ni ne Hanif naki. Kai ne Hanif ɗina, ta ina ka zama Hanif ɗina, ta ina, ta ina. Naji, ba zan iya jurewa ganin ba na ganin ki ba. Gwara na ga mutuwata. Bismillah, bismillah, hanyar mutuwa tana nan ko ta ina. Ka je ka mutu mara, to ina ruwana da kai. Ya mutu! Na shiga uku! Na shiga na yi wannan ilalala, wallahi ya mutu! Jama'a ku taimaka min, wallahi saurayi na da shi, ina san shi! Wallahi ina san shi, don Allah ka tashi kar ka mutu, don Allah ka banni, don Allah! Na shiga uku! Ke! Amma ba ki da... Ku taimaka min! Kin ma mutane shiru, ba ki da hankali ne? Kamar ke kika buƙaci ya mutu ko? Ko ba ke kika ce ya mutu ba? Kuma yanzu kin zo kina kuka? Wallahi ina san sa! Wallahi ina san sa! Ja'afar ka dai gani. Ita ka ce ya mutu din ya zo ya mutu kuma tana kuka. Kuma ta kai din mu da yawa yake. Yanzu sai ki jika ruwa a ƙasa ki sha. Ga Allah, Hanif ka tashi, wallahi ina son ka, don Allah. Jama'a, babu wanda zai taimaka min ne. Ga Allah, ku taimaka min, kar ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Idan baki daina wannan maganar ba, wallahi sai na sa an kama ki. Ai, ka daina kama ki din. Ki kashe shi kuma ki zo kuma kina ihu. Wannan shi ne ɗabi'a. Hanif, Allah ka tashi. Hanif, Allah ka tashi. Hanif, ka tashi don Allah. Ina son ka wallahi.
Wallahi tun da halinki. Tun da halin mace mai irin halinki. Su hauka ne dan ya ce yana son ki. Dan ya ce ba zai iya rayuwa idan babu ke ba. Shine zaki ce ya mutu? To yanzu ya mutu. Ki ji karuwa. A ƙasa ki sha. Ai buka ka mutu ka bani ani. Ina son ka ani. Dan Allah ka tashi ani. Ani buka ka mutu ka bani cikin wannan duniya. Ya san ni da rayuwa ta ani. Ya san yan baka. Yanzu na fahimci abin da kike nufi. Wannan shine kadan daga cikin rashin imanin mata. Kaga dai tana matukar son sa. Amma kuma ita ce sanadiyar mutuwar sa. Yanzu ke ma zaki amin irin wannan abin kenan? Ka san muna da saurin fushi. Maza kun fi mu kishi. Amma kuma mun fi ku saurin nunawa. Haka ne gaskiya ne, haka ne. Yanzu dai kaga ka fahimci abin da nake nufi ko? Kaga manta da wannan maganar. Mu koma maganar mu ta baya. Idan har mace ta zo maka da niyyar taimako, kuma har kai ma ka aminta da cewa za ta taimaka maka, to akwai hanyar da za ka iya gane gaskiyarta. Mu mata, mun fi maza riƙon amana sosai. Haka zalika kuma, idan rashin mutunci ne, nan ma mun fi. Hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shi ne naka. Jafar mai hana maka baya baka. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba. Wai don Allah wai menene haka? Don Allah ku bari idan mun yi nasara akan abin da yake gabanmu sai mu yi faɗa kawai kama gabansa. Isa, me ya tunaninka a kansa? Kun san na gaya muku cewa na bibiye shi na ɗan wani lokaci. Amma har yanzu ban gama sanin waye shi ba. Isa, idan na fahimce ka, kana so ka ce baka gama sanin komai a kansa ba? Tabbas, shi mutum ne wanda yake da fuskoki da yawa. Amma na san guda ɗaya da rabi. Me kake nufi ban fahimce ka ba? Ina nufin shi kaman tarwaɗa yake a cikin kogi ga ɗan lalube. Idan ba sa'a yi ya kama kanta ba, yana cikin kawalwal ne. Abu na biyu, ko da ya kama kanta, za ta iya rikidewa zuwa ƙurungu. Ya za a yi mai nasara a kan shi? A yanzu dai ba mu da wata hanya har sai mun gan shi. To shi ne za mu yi amfani da yanayinsa domin yin nasara a kan shi. Isa, me kake nufi da hakan? Kar ku damu, mu je kawai. Ka ja mota.
gaskiya dai akwai matsala. Abin da ya zama mana dole ne sai mun ga Jafar. Gaskiya haka ne wannan matsalar neman Jafar. Amma kuma ta ina za mu fara? Duk ma ta inda muka fara daidai ne. Kawai damuwar dai shine mu ga Jafar shine damuwar. Zarje, kan ba ka fahimce ni ba. Duk fa inda yaron nan yake zuwa mun je amma ba mu tar da shi ba. Ya kake tunanin za mu yi da wannan matsala? To inda haka ne ya kamata mu magana da Alhaji Audu. Ko da san wani abu dangane da haka. Gaskiya kai magana mai kyau. Hakan ya kamata mu yi. Lallai buri yayi kama da mutum. Alhaji me kake nufi da haka? Wato kwanaki ne yaron nan ya zo hannun gurin yake tambaya ta cewa in gaya masa manufar me yasa nake yin wannan aikin. Amma Alhaji ka faɗa masa wani abu akan hakan ne? Gabi ne ni? Dolo ne ni? Haba da Allah. Wayewar ai ba ɗaya ba. Sanin makamar aikin ai ba ɗaya ba. Sannan kuma ai da bambanci da ta tsara tsakanina da shi. Ya za in gaya masa wannan? In daɓawa cikina wuƙa da kaina? Ai ba zai yi ba. Ranka ya daɗe. Zarge, yanzu duk ba wannan ba. Menene mafita akan wannan tsarin? Na ba kamar nan zaka fi samun nutsuwa. Shi yasa na ce mu zo. Wani abu mai kama da haka. Ina son ki fara gaya min duk da kika sani akan ni. Abubuwa da yawa. Ina jinki, ki fara gaya min abin da ya fara zuwa miki a ranki. Na farko. Ya kamata ki sauri, kada ki ɓata mana lokaci, domin maganganun suna da yawa. Haka ne, abu na farko, lokacin da baka san ni ba, kana matsayin abokin gabata. Sai na sa ka fara bibiyanka. Ina so ka kwantar da hankalinka. Babu abin da zai faru. Kuma yadda ka ɗauka, abin ba haka yake ba. Isa, ka yi maganganu masu yawa akan mu da Jafar. Sa'a ɗaya ka ce, ina jin sanyin aiki da kai. Shi yasa. Ai dama duk wanda ya zauna da ni, sai ya ji yana so ya ci gaba da zama da ni. Haka ne. To yanzu ta ina za mu soma, domin mu karya lagon Jafar. Jafar, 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 Jafar. Jafar, Jafar. Tunanin me kake yi haka? Jafar, Jafar. Tunanin nake yadda komai zai tafi daidai. Me kyau ne. Ka ci gaba da tunaninka. Jafar. Jafar.
ɗakin nan ko? Isa gargaɗi yana da mugun wayo, sannan shi cikakken karan farauta ne, saboda haka zai gano komai. Haka ne, amma kuma ya kamata a ce kin cire masa wannan jiji da kan nasa da yake da shi. Zai iya yi a yanzu, saboda yana da amfani a gurinmu. Amma da zarar komai ya daidaita, za a taka masa gurki. Ina so ki gane, shi amfani muke da shi a matsayin matattakalar da zamu cimma ja. Na fahimta, kin yi tunani mai kyau, kuma haka ne ya dace. A daren yau za mu fita aiki kamar yadda kika sani. Wannan ɗan laifin asirin namu na kotu ya turo saƙo. Wannan ɗan shegiyar da ya yi wa Saji da fiyaɗe, wai shi kotu ta sallama. Kai? Za mu masa da ranar ya tasa ta kansa ta musamman. Saboda haka ki zama a hankali. Oke, ba matsala. Ina jinki, ki fara bani labari tun daga ranar farko. Wacce ranar bayan ka zo ka sallami wancan mutumin, sai na goni yana bin ka a baya. Ina son san hikimar ki ta kira na. Ba hikima ba ce, manufa ce. Wacce manufa ce da ke a kaina? Ina fatan dai abin da zai amfane ni ne. A'a, ta yaya za a yi ka yi tunanin? Zan kira ka nan domin amfanin kanka kai kaɗai, sai dai don amfanin kaina, wanda a dalilin hakan kai ma za ka iya shiga ciki. Na ji wannan, ki bani abin a buɗe. Ɗazu, mun yi hatsaniya da wani. A kan gido na kuka yi, ki faɗi wani abin daban. Ina so ka faɗa min wane ne shi. Ni ma abin da ya sa nake binsa kenan. Amma ina so na sani wane ne ya sa ka aiki ko kuma kai ka sa kanka. Ni ba karan farauta ba ne, ni ne na sa kaina. Ya yi kyau, ni ma ina so ka raba ni a ciki, kuma zan baka wani abu domin ka samu ƙwarin gwiwa. Ki je ki riƙe abinki, ba na buƙatar kuɗi. Amma ka kyamun cewa. To a gani nai ni ba kayan sayarwa bane ni. Ballanta nake yi min farashi ko? Baka fahimce ni bane, amma ina so mu fahimci juna ni da kai. To ai da haka kika faɗa tun jiya da maganar ta wuce. Ni ma ina son haka. Faɗi yadda kike so a yi. Wannan shine matakin farko da na fara bi domin na gano ka, amma ban yi nasara ba, saboda shi baya so a dinga takura masa. Na yi masa barazana kuma, amma a banza. Dama na san ba za ku daidaita ba, domin kuwa yana da jijiyoyi da kashi.
dama ka san shi kuma ka kyale shi na san shi saboda na san cewa yana bibiya ta ka sani kuma ka bar shi na san ba abin da zai iya yi kaga yanzu ina da wani uzuri amma idan mun saki haduwa sai mu yi magana yanzu ne lokaci yayi da zamu yanke masa hukunci daidai abin da ya aikata enough is enough ba za mu ƙara yadda da rashin da wannan rashin adalcin in dai har muna numfashi haka ne yadda aka zalunce mu kuma muka kasa samun adalci wallahi duk wanda yake da hannu a ciki ba za mu taba saurara masa ba ba za mu taba raga masa ba wallahi ki ma zan shirya mu fita saboda lokaci kata Ya kuna ina? Okay to ba damuwa ina nan inda kuka ce in jira ku nan. Okay to shikenan ma kai bari in to sai mu hadu da ku a hanya. Dai na kuka biyo ne. Okay na gane ga nan mu hadu. Yawa. Ya na ganki ke daya. Ina kwalba take? Ta dan je tana wani abu ne amma da zaran mun bar nan za mu je mu samu ta ta bani ai. Okay shikenan ba da ba. Na gaji da zama a wannan nahiyar. Ba dan kalar bambancin wata ba,
ko na halitta. Sai dan gudun kar su mai da mu makasa. Abin da ya kasance ba aikin mu bane ba. Abin da duk ake biya da sunan barazana idan ya rasa hanyar tsira akan kane zai dawo. Mu koma lahiyar mu domin can ne inda incin mu yake. Di ba ka girman dajin nan. Amma ina mazaunin su yake? Duka an kashe su. Wasu kuma an tura su inda ba za su iya rayuwa ba. Bil Adama ko ka gudu ne domin nisan ta shi. Shi zai bi ka. Sannan a hankali mu da su mun koma makiya kuma muka san juna. Sun koyar da mu kuma mun iya. Wasunsu na kashe mu ba dan su ci mu ba. Mu ma kuma mu kashe su ba dan mu ci su ba. Me hikimar yin haka? Ni ina son zama a wannan nahiyar. Ko can muka koma maciji bai da masarki wanda ya wuce dashi. A inda muke dukkanmu mun kasance ƙwari ba magabata. Duka wanda ya ƙarfin wani wurin ya shine.